Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro barkanmu da saduwa a wannan safiya ta Juma'a wadda na tabbata kowa na gida saboda hutun da aka bayar wadda gwamnatin tarayya ta bayar don murnar cikar yau shekara 61 da samun 'yancin kai. A gaskiya wannan abu ne da ya kamata mu tuna da shi sannan mu ainihin yi addu'a ga ita wannan ƙasar, don wannan ƙasar da ni da kai babu wanda ya zaɓa, haka Allah ya zaɓi ya kawo mu wannan guri. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mu ne 'yan Najeriya. So dole mu ga yadda za mu tunatar da kawunan mu ya za a yi ta gyaro, ya za a yi mu koya daga kurakurai, ko kuma in 'yan baya sun yi daidai ya za mu yi mu koya daga wurinsu, idan 'yan baya sun yi ba daidai ya za a yi mu koya mu kauce wa kuskuren da suka tafka. Yana da muhimmanci nesa ba kusa musulmi ya san cewa ƙasarsa yana buƙatar mata addu'a, kamar yadda ku duba annabi Ibrahim yadda ya yi wa ƙasarsa, da ya karɓi wa ƙasar Makka addu'a. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan amina. Ka gani addu'a yayi wa Makka wadda har yau albarka tana binta. Kai kuma idan ka tashi kace Allah ya tsine kaza kaza, Allah in ƙasar ka ta tsino, albarka tsinuwarka ka tsine mata ƙasar, kai zaka fara ɗanɗana kuɗarka, kai za ka fara. Yanzu yau abubuwa duk gasu nan yadda suke kasancewa. To abu na farko da ya kamata mu gane, ita ƙasar kanta tana da haƙƙi a kanka a matsayinka na ɗan ƙasar, saboda ai su waye ƙasar, da ni da kai da ita da su da shugaba da wanda ake shugabanta da mai kuɗi da wanda ba talaka da kowa su ne wa'anda aka haɗa sannan aka sami ƙasa. To idan ya zamanto ka lalace, baka da kishin ƙasa, baka son ta ci gaba, shi ma baya son ya ci gaba, kamar yadda muke gani a yanzu abin da ya shafi kashe-kashe, abin da ya shafi rashawa, abin da ya shafi taka doka da oda, abin da ya shafi cin hanci, abin da ya shafi mutum ya rena komai sai ya zamanto yana ta tsayawa kowa ya zaɓi ya tara dai. To matsalar da zai faru idan ka tara, ƙasar ka ba zama take lafiya ba za ka iya cin abin da ka tara ba, ɗanka ba zai iya ci ba za ka iya zuwa kasuwa ba za ka iya zuwa supermarket ba za ka iya zuwa office ba. So muna buƙatar mu dinga yi wa wannan ƙasar addu'a, sannan kuma mu zamanto 'yan ƙasa na gari. 'Yan baya da suka ci gaba, nasar da suka samu ta samu ne a dalilin shugabanni da suka samu na kirki da kuma mabiya na kirki. A yau 'yan majalisu, gwamnoni, ciyamomi, za ka ji kukansu yana ta'allaka da cewa talakawan nan suna matsa musu bani. Sai ka ga mutum shi kadai sanata ne, mutum 40 a kofar gidansa, kullum ya sallama wannan ya san